ita ma ga tanan hukanta ita ma ana jiran zuwan su tukun na court order don mu soke ta mika. To sai gashi jiyan nan kuma muka sake kama wannan mota kiran Toyota makare da giya kimanin katan 100 da nawa katan 100 da guda 5. ku duba wannan motar abinda aka ɗora ta katan 100 har da guda 5 kuma duk hanyoyin duk sun bi har sun zo ƙarshe tunda an zo gidan zo abin da ya rage ai a shiga a sauki. Amma taimakon Allah da addu'a da kuke jama'ar jihar Kano da jin daɗin aikin da kuke yi da addu'a da kuke cewa wannan abin da ake so a gurɓata tarbiyyar ƴaƴanku da tarbiyyar jama'ar jihar Kano kar Allah ya ba su nasara ya ba su sa'a. To ga ta dai kuna gani mun dakile ta. Kuma na sha faɗa Annabi alaihi salatu wassalam yayi lugudan tsinuwa akan al'amarin da ya shafi giya, ya ce la'anallahu khamra, sai ce wa sharibaha, sai ce wa saqiyaha, sai ce wa asiruha, sai ce wa mutasiruha, sai ce wa ba'i'uha, sai ce wa mushtariha, sai ce wa hamilaha wal mahmula ilai wa akilu thamaniha. Dai mutum 10 aka yi wa lugudan tsinuwa. Allah madaukakin sarki ya tsine wa giya a ƙashin kanta ta bakin Muhammadu Rasulullah, ya tsine wa mai shan giya, ya tsine wa wanda ya bayar a sha, ya tsine wa wanda ya dakonta, ya tsine wanda ya sa aka yi dakon, mai matso ta ma an tsine masa wanda ya sa aka matso,